wuri shi da shi kin kaga yana komawa sama yayi sama hakoran mutane da yawa wani lokaci mutane girma yana kawowa yanayin shekaru shi ma yana kawowa hakorin mutum ya zama kamar yana zabanewa yana kasa kenan sai kuma hanyoyin da za ka magance a gurgurtacin da ba lokaci shine in mutum yana ɗauke da wannan cuta ta dadashi ta ciwon dadashi kamar yadda na gaya muku ana samun kes ɗin nan 1.5 miliyan a shekara yanzu aka bibiye nan mutum ɗaɗɗaya ne muka ce za mu yi ceki ɗaɗɗaya ne wanda ba za a samu ba kuma ba san cewa suna ɗauke da wannan menene ciwon ɗin ba. So ya kamata ku rinka zuwa asibitin haƙori ku zo a wanke muku baki duk lokacin da aka wanke bakin akwai wannan matsala din insha Allah za a samu yayi menene yayi ƙasa sannan akwai abin da muke cewa dental floss shi ma yana ɗaya daga cikin hanyoyin da yake rage shi wannan matsala din na kumburin dadashi da zubar da jini na dadashi da sauran matsaloli na dadashi na muku bayani a baya kun ce ba ku san dental floss wannan shi ake nufi da dental floss. Insha Allah za a bi a raba wayanda ya isa kansu ya isa saboda yawanci yana matuƙar wahalar samu amma kowa zai ɗauke shi ya rike a matsayin sauƙi. Shi dental floss ana so ne kamar yadda ƙungiyar lafiya ta kula da haƙori ta duniya ta ba da dama da shi za a dinga amfani ba wai toothpick ba ta yi avoiding toothpick. Yawancin mu maza da mata muna amfani da toothpick wurin sakace kuma ba da wannan wurin tsinin ake amfani da shi ba a'a wannan an yi shi ne yana shiga cikin kowane tsakanin haƙori. Ga yadda ake amfani da shi kullum ake so a rayuwar mutum ya kasance yana yi za ku iya sayan paket ɗin ki ajiye shi kullum kika yi kawai sai kiyar a rana sau ɗaya ake so a yi amfani da shi saboda shi dental floss yana da matuƙar matsala wannan tsinke na sagace ɗin shi tsinke na sagace yana samar da rami tsakanin haƙori da haƙori ramin nan sai ya zo yana ajiye abincin da ka ci da ruwan da kika ci a wurin da duk wani datti da in kin ci shi daga nan kuma sai ya zo ya mene ya fara rubar da wurin amma wannan domin dama tsakanin haƙori da haƙori aka yi shi to ana so mutum ya dinga amfani da shi koyaushe da koyaushe yana rage menene wannan matsala ta kumburin dadashi da ciwon dadashi da ma ciwon haƙori duk abin da ka ce matsala sai fita shi kuma ba tare da ya cutar da kai ba sannan kuma sai yawan amfani da fluoride toothpaste maganin da yake ɗauke da sinadari na fluoride kamar yadda muka sani idan mutum sai sayi maganin kawai ya duba kowane irin kamfani ya inganta matuƙar akwai menene sinadarin fluoride a ciki saboda duk maganin ɗin da bai da sinadarin fluoride kusan ba ma da amfani shi sinadari na fluoride a cikin maganin yana ƙara ƙarfi na haƙori yana kuma hana haƙorin nan da kamuwa da ciwon haƙori sannan sai yin brush sau biyu kwanaki na koya muku yadda ake yin brush sau biyu a kwadin yanayin ƙungiyar kula da lafiyar haƙori ta duniya insha Allah kowa in dai kana brush sau biyu zai yi wahala ki kamu da menene wannan ciwo na haƙori din kamar yadda na gaya muku ana yin brush ne sau biyu a rana da safe sai an ci abinci ake yi da dare kuma kafin a kwanta bacci kin ci abincin ki kin yi komai saura bacci kawai ba zai yi wai ki ci wani nama ba ya zama las ko wani abu sai dai farin ruwan da bai da komai a ciki insha Allah in kina haka ke da ciwon haƙori kin rabu da shi bakin ki kuma zai kasance cikin ƙarfi da lafiya da dukkan Allah sai kuma in kina ɗauke da wannan matsala na dadashi din akwai abin da muke cewa antiseptic wannan mouthwash shi ma za ki ɗan dinga haka ɗiba ko da marfi ɗaya ne kina sa a ruwa kina kurkura baki dan kin ruwan kini da gishiri haka kamun ki ci abinci da bayan kin ci in kika fara ganin dadashi yana kumbura za ki sa ki dinga yi sau bakwai kan ki ci abinci da bayan kin ci dan kamun ki kwanta bacci insha Allah yana ɗaya daga cikin hanyoyin da yake karewa sannan brush ɗin kamar yadda na gaya muku a kullum za ku ga mun damu da brush gaskiya rashin yin brush yadda ya kamata shi yake haddasar da abubuwa da dama asalin ciwon haƙori saboda abincin da ka ci ka rage in dai za ka kwanta bacci ba tare da kai brush ba akwai damuwa saboda shi brush da dare kayan jiki ne ga baki ɗaya ya fi brush da safe amma brush menene da safe kuma kamar ado ne wannan kuma in kai duk zai kare ka ne ƙwayar cutar da in ka ci abinci ka kwanta baka wanke bakinka ba za ta zo ta ci abincin wannan ragowa za ku ga
mutum ya tashi daga bacci haka ya ɗan sa yatsan shi ko tsinke ya kankaro zai kankaro wani abu haka shi muke cewa dental flake zai ciro wani abu fari to wannan abu fari din ai ragowar abinci da mutum ya ci ne ita wannan ƙwayar cuta da ake cewa tsutsan haƙori ko mu muna ce mata ita wanda ta fi jawo ciwon haƙori a cikin ƙwayoyi na cututtukan da suke jawo ciwon haƙori akwai streptococcus mutans ita ce ƙwayar cuta babba mafi girma da ta fi jawo ciwon haƙori wannan ragowar abincin da idan ka ci sai ya rage a jikin haƙorin ka ita kuma da dare ba ka yi bacci ba sai ta ce to ni ma bari in zo mishi sai ta zo ta ɗauki wannan ɗan fari-farin abin da kuke ga muna kankarewa sai ta ci idan ta ci ta kuma sai ta yi kashi akan haƙorin kashin ta shine acid daga ta yi kashin nan sai haƙorin sai ya zama ta zuba acid ko kai acid mutum ma haka yi ba ka watsa ma a fatan ka ya kenan haƙori yana da matuƙar ƙarfi a jiki haƙori shine abin da ya fi komai ƙarfi ya fi ƙashi ma ƙarfi in ba wani acid ɗin ba abu ne mai wahala ka ajiye haƙori ka ɗau guduma kai ta buga ni zai wahala ya fashe amma saboda ƙarfi na wannan acid ɗin kashin wannan ita tsutsa ɗin shi yake tarwatsa haƙori sai ya zo ka fara kamuwa da ciwon haƙori sannu a hankali to alhamdulillah ko da ka kamu da ciwon haƙori a kullum kiran mu daga ka fara jin canji a bakinka ko kin fara jin canji a bakinki ki garzaya asibitin haƙori dama ka'ida kamar yadda ake general check-up ana dental check-up duk wata shida shekara ake so ki zo ki a wanke miki baki ba ma ke ɗaya ba da mai gidanki da har mai gidanki kai da family ma gaba ɗayan akwai hali ku zo a wanke baki duk abin da yake ciki na datti inji zai fita shi ko da wanda kike tunanin ba zai fita insha Allah zai fita daga nan zaki ga ke da ciwon haƙori kun yi bye bye kai in ma kin fara kamuwa da ciwon haƙori in dai bai taɓa asalin menene bai taɓo ƙasan haƙorin ba jijiya na haƙori akwai hanyoyin da ake bi wurin menene irin ma'ana ciko kenan na haƙori din in bai kai ga ciwo ba za mu baki shawarar yadda za ki bi in ya fara ciwo in bai kai mataki na ƙarshe ba mu mataki na ƙarshe duk kuka ga an cire haƙori matuƙar mutum ya san aikin shi to mataki na ƙarshe ba yanda za mu final solution shine a cire haƙori amma ana ciko dan in ma ba kya so a yi ciko din misali haƙorin da kan shi dai bai mutu ba akwai abin da muke cewa RC root canal treatment sai ki zo ki haƙuri in haƙurin da ƙarfin ki za a gyara shi ya dawo daidai insha Allah saboda yawan yanzu matsalolin da muke samu na ciwon haƙori ba wai tsufa ba ne sai kaga mace ba ta wuce shekara 30 ba ta zo an cire mata haƙori saboda negligence wallahi abin rashin tsafta ne kina mace kamata yayi a ce kina tsafta sosai kai ba haƙori ba gaba ɗayan ke zaman to kina tsafta so wannan shine a takaice kuma sai zan kawai dai maimaita muku a gurguje saboda gaskiya brush din yana da matuƙar muhimmanci rashin yin brush din na yanda ya kamata shi yake ba mu damuwa duk yanda mutum ya kai ga haɗuwa in dai ba likitan haƙori ne ya koya maka yin brush ba gaskiya ba ka yi shi kuma kamar yadda kuka sani muna da brush ɗin hawa uku ne akwai wanda muke cewa active brush mai tauri kenan akwai wanda muke cewa medium toothbrush akwai wanda muke cewa soft akwai mai tauri akwai tsakatsakiya akwai kuma mai laushi wannan mai tauri duk kungiyar lafiyar haƙori ta duniya ba ce za a yi amfani da shi ba practical purpose ne kawai irin koyarwa ko wani abu wasu likitocin suna ba da shawarar in mutum yana shan taba wasu shaye-shayen abubuwa idan can shi ya sani nuna alhamdulillah shi ya sa ma ban zo da shi saboda na san mata ne a halin sunna mata ne malamai da kuma ɗalibai na ilimi na sunna alhamdulillah so wannan shi muke cewa soft brush mai laushi kenan ana amfani da shi ne in ka je siya za ka ɗaga ka duba bari nuna muku saboda ina so kowa ya waye ki san ko supermarket kika je kawai kin ɗaga kin duba ba kya buƙatar wani abu ga inda ake rubuta kun gan shi saboda muna samun ƙorafi nan in kika je kawai za ki duba in kin ka rubuta medium to naki ne shekaru matsakaici in an rubuta soft na tsofaffi ne kakannin wanda ƙarfin haƙorin su ya ƙara ya zama mobile haƙorin ma suna jijjiga sun kusa fita kenan da fita na abada sai kuma irin tsofaffin da su ma ko kuma wanda suke fama da ciwo na da su daga kaya haka kawai jini saboda tsabar rashin tsafta shi ma dole in kin samu kanki sai dai ki amfani da mai laushi zuwa kamar irin sati biyu ciwo na da shi ne warke yakan ɗau sati biyu zuwa kwana 10 shi kuma wannan
shi muke cewa medium. Duk mai matsakaicin shekaru banda yara ƙanana insha Allah da shi zai amfani. Shi bai da tauri sosai, bai da laushi. Kuma yadda ake amfani da shi na koya muku a baya, ga yadda ake amfani da shi. Za ka fara brush daga ƙarshe. Idan za ki fara brush ana so ki kaman za ki fara daga ƙarshe, sai kin yi kaman za ki rufe bakin ki haka, ba duka ba haka, saboda shi wannan brush din ya samu ya penetrate. In ba haka ba yadda za a iya iso nan. Kina yi ne sai ka ga mutum ga nan gaban hakorin shi tas amma kuma bayan sai ka samu accumulation of dental flake debris da dai sauran kin kai haka brush zai samu ya wuce, sai ki samu ki haka gashi haka ake yin brush. Na koya muku a baya amma da yake ƙara tunatarwa da wanda ba su zo ba. Ko ina za ki sau 7. Wannan idan bakin mutum ne yana rufe haƙori 3. Ko ina sau 7 za ka yi a zuciyarka kana matsawa. An yi wannan brush ɗin ne domin ya dinga menene shiga tsakankanin nan da kuma abin da muke ce ma marginal line gashi. Duk abin da ya iya sai ya bi da shi da ikon Allah. Bakinka kullum ko bakinki zai kasance cikin lafiya, tsafta, babu wani warin baki abu da yawa ke kawo shi, su ragowar abinci da rashin tsafta, in ka ci abinci baka kuskure baki ba da sauransu. Gashi yadda ake yi. Dan in aka zo ciki ma gashi nan. Ko ina sau 7 za ka yi ka ɗora brush ɗin sai ki matsar sau 7. Dan in ka zo ciki ma haka za ki ta yi. Dan in ka zo za ki tsayar da brush ɗin kenan. Shi ma dai ko ina yin kuma so ni na riga na san kun iya amma dai a cikin da ya sake tunatarwa.